أنوار التنزيل. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. An wajabta azumi saboda kubutar da rai da kuma tsarkake ta. Hakan baya samuwa sai ga wanda ya azumi ya ƙaurace wa ci da sha, ya hana gabansa saɓo da aikata zunubai. Kamar yadda ci da sha suke ɓata azumi, haka ma saɓo da aikata zunubai suke lalata shi. Idan azuminka bai ƙara maka taƙawa ba, ya zama gishirwar banza. أنوار التنزيل.